Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da ƙara saduwa da mu a daidai wannan lokaci a wannan sabon bidiyon namu na yau. A wannan bidiyon mun kawo muku jerin jaruman Kannywood wanda mutuwarsu ta jijjiga masana'antar ta Kannywood, sannan kuma ta jijjiga masu kallon fina-finai da kuma mutanen duniya baki ɗaya. Amma kafin nan kar ka manta ka danna subscribe domin sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo a kowane lokaci. Sannan kar ka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon. Mun gode. Ku shiga cikin bidiyon kai tsaye. Da farko za mu fara da jaruma ta farko mai suna Aisha ɗan Kano. Allah ya yi wa fitacciyar jarumar fina-finan Hausan nan Aisha ɗan Kano rasuwa a ranar Talata, wanda ya yi daidai da ranar 23 ga watan Fabrairu na shekara ta 2016. Aisha ɗan Kano, wacce aka fi sani da Sima, ta rasu ne bayan jinya ta makonni 2 kacal a garin Kano. Kafin rasuwarta ta kasance ɗaya daga cikin fitattun jaruman da ke fitowa a matsayin uwa ko kuma iyaye, kuma ta shahara sosai a dandalin na Kannywood. Tuni masoyanta da abokan aikinta suka fara nuna alhinin wannan rashi a shafukan sada zumunta da muhawara, inda tabbas ita ma Aisha ɗan Kano mutuwarta ta jijjiga masana'antar ta Kannywood, sannan kuma har abada ba za a taɓa mantawa da irin sa Aisha ɗan Kano a cikin wannan masana'antar ta Kannywood ba. Sannan mutuwar Aisha ɗan Kano ta jijjiga makallatan fina-finan Hausa, inda tana da tarin masoya masu santa da kuma ƙaunar fitowarta a cikin fina-finan Hausa. Sai jarumi na biyu, wato Kamal Aboki. Kamal Aboki fitaccen ɗan wasan barkwanci ne ko kuma in ce comedy a cikin masana'antar Kannywood, wanda shi ma ya yi shura da kuma fice kwarai da gaske a cikin masana'antar ta Kannywood. Inda 'yan watannin baya da suka wuce kaɗan, a ranar 16 ga watan Janairu na shekara ta 2023, wato wannan shekarar da muke ciki, Allah ya yi wa Kamal Aboki rasuwa ta sanadiyar hatsarin mota daga hanyarsa daga Maiduguri zuwa Kano. Tabbas shi ma mutuwar Kamal Aboki mutuwa ce da ta girgiza mutanen duniya, domin kuwa an ɗauki kwana da kwanaki ana wannan maganganu na mutuwar Kamal Aboki da kuma alhini a shafukan sada zumunta, musamman dandalin TikTok, inda kuma mutuwar tasa ta zama wa'azi ga wasu 'yan TikTok ɗin. To duka wanda ya mutu a cikin al'ummar musulmi, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Sai jarumi na uku, wato Nura Mustapha Waye. Nura Mustapha Waye fitaccen darakta ne ko kuma in ce fitaccen mai bada umarni a cikin masana'antar ta Kannywood, kuma mai bada umarnin fitaccen shiri mai dogon zango na Izzatsu, wanda shi ma Nura Mustapha Waye ya rasu a shekarar da ta gabata ta shekarar 2022, inda kuma ya rasu ne a ranar Lahadi 3 ga watan Yuli na shekara ta 2022, wanda tabbas shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da mutuwarsu ta jijjiga duniya, sannan kuma ta jijjiga masana'antar ta Kannywood. Inda shi ma Nura Mustapha Waye an yi masa kyakkyawar shaida, sannan kuma jaruman masana'antar Kannywood da dama sun ji mutuwarsa, kamar babban abokinsa wato Lawan Ahmad, wanda aka sani da Umar Hashim a cikin shirin Izzatsu. To shi ma muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Sai jarumi na hudu, wato Rabilu Musa Ibro. Rabilu Musa Ibro shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood a ɓangaren barkwanci, wanda yana ɗaya daga cikin baƙaƙen fata ko kuma in ce Hausawa masu fina-finai wanda duniya ta fi sani, musamman irin ƙasashen Afirka. Wanda shi ma Rabilu Musa Ibro ya rasu ne a ranar 9 ga watan Disamba na shekara ta 2014 a garin Kano, a gidansa da ke Wudil. Kuma Rabilu Musa Ibro ya rasu ya bar 'ya'ya sannan kuma da matansa. Kima Rabilu Musa Ibro tabbas mutuwarsa ta jijjiga duniya, inda a wannan lokaci da aka waye gari da mutuwar Rabilu Musa Ibro, tabbas a lokacin garin Kano ya jijjiga, sannan kuma mutuwar tabbas ta taɓa mutane ƙwarai da gaske, inda masoyansa, abokanan aikinsa sun ji mutuwarsa ƙwarai da gaske. To shi ma muna fatan Allah ya ji kansa,
ya masa rahama. Sai jarumi na biyar wato Ahmad S. Nuhu. Ahmad S. Nuhu shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood, wanda shi kuma a yau shekarar Ahmad S. Nuhu shekara 14 da rasuwa, wanda ya kasance tsohon jarumi kuma matashi a masana'antar ta Kannywood, kuma babban amini ga sarkin masana'antar wato Ali Nuhu. Shi ma Ahmad S. Nuhu ya rasu ne a ranar 1 ga watan Janairu na shekara ta 2007, shi ma ta sanadiyar hatsarin mota. Inda tabbas shi ma Ahmad S. Nuhu yana ɗaya daga cikin jaruman da ba za a taɓa mantawa da su ba a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda kuma har ila yau akwai wanda suke kukan mutuwarsa, akwai wanda kuma suke alhinin mutuwarsa har ila yau. Domin shi ma kuwa mutuwarsa ta jijjiga duniya, sannan ta jijjiga masana'antar ta Kannywood. Shi ma muna fatan Allah ya ji kansa ya masa rahama. Sai jaruma ta shida wato Fadila Muhammad. Fadila Muhammad ita ma ta kasance fitacciyar jaruma a masana'antar Kannywood, haifaffiyar jihar Kaduna, wadda ita ma mutuwarta ta jijjiga masana'antar ta Kannywood. Fadila Muhammad ta rasu ne a ranar 29 ga watan Agusta na shekara ta 2020 a garin Kaduna, inda tabbas ita ma ranar da aka wayi gari da labarin rasuwarta, labari ne wanda mutane sun yi alhini, wasu sun yi kuka, wasu kuma sun yi kukan zuci, inda tabbas ita ma mutuwar tata ta ba mutane tausayi, sannan kuma ta jijjiga mutane, musamman ganin cewa matashiya ce mai karancin shekaru, wanda kuma ta ɗaya daga cikin jaruman da ake ji da su a wannan lokaci a fina-finan da ake yi a cikin masana'antar ta Kannywood. To ita ma muna fatan Allah ya ji kanta ya mata rahma. Sai jarumi na bakwai wato Ahmad Tage. Ahmad Tage shi ma fitaccen jarumi ne a masana'antar Kannywood, sannan kuma mai ɗaukan hoto ko kuma in ce kyamaraman a cikin masana'antar ta Kannywood, inda yakan fito a matsayin uba a cikin wasu fina-finai, inda wani lokacin kuma kan fito a fina-finan barkwanci. Shi ma Ahmad Tage Allah ya mai rasuwa ne a ranar 13 ga watan Satumba na shekara ta 2021, wanda shi ma ya rasu ya bar 'ya'ya da mata, wanda tabbas shi ma yana ɗaya daga cikin jigajigan mutane a cikin masana'antar ta Kannywood, kuma shugaba a cikin masana'antar, wanda shi ma tabbas mutuwarsa ta jijjiga mutane, sannan kuma ta girgiza masana'antar ta Kannywood, wanda har ila yau an kasa maye gurbinsu a cikin masana'antar. To shi ma Ahmad Tage muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Sai jaruma ta takwas wato jaruma Hauwa Maina. Jaruma Hauwa Maina ita ma fitacciyar jaruma ce wadda ta rasu a ranar 2 ga watan Mayu na shekara ta 2018, inda ita ma ta rasu ta bar 'ya'yanta kamar babbar 'yarta mace mai suna Alhan Islam da dai sauransu. Ita ma ta ɗaya daga cikin jigajigan iyaye mata a cikin masana'antar masu faɗa aji, wanda ake ganin mutuncinsu, sannan kuma ake girmama su a cikin masana'antar ta Kannywood. Ita ma rasuwar Hauwa Maina ta zo da wani sabon yanayi wanda ya jijjiga masana'antar ta Kannywood, sannan kuma ya jijjiga duniya, inda wasu sun yi kuka, wasu sun yi kukan zuci, wasu sun yi alheri da dai sauran abubuwa marasa daɗi da suka faru bayan rasuwar tata, inda tabbas ita ma ta ɗaya daga cikin jaruman da ba za a taɓa mantawa da su ba, kuma aka kasa maye gurbinsa a cikin masana'antar ta Kannywood. To duka dai anan muka zo ƙarshen wannan bidiyon namu. Duka wanda suka rasu musulmai tun daga zamanin Annabi Adamu har ila yau muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Idan tamu ta zo, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu cika da kalmar shahada, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kar ku manta da subscribe da kuma liking, sai ma da ku a wani bidiyon na gaba. Bisalam.